Assalamu alaikum masu kallo, barkanmu da wannan lokaci. Sunana Sani, kuma yau na zo muku da bayani ne akan yadda za ku kare Facebook ɗinku daga hackers, wato ma'ana barayi. Kowa ya sani cewa satar Facebook ta zama ruwan dare a wannan lokacin, musamman ma a yankin arewa. Kana cikin zamanka, kawai wani ƙato zai je ya sace ma Facebook ɗinka, daga nan kuma sai dai ka buɗe wani. Saboda haka na je na nemo hanyar da za mu kare Facebook ɗinmu daga yin hacking. Kawai ku daure ku sa hannu ku danna mana subscribe, sannan ku danna ƙararrawa domin ganin wasu sabbin bidiyoyin masu zuwa. Amma fa ina yi muku gargaɗi da ku guji bibiyar link waɗanda ake turowa ta Facebook, domin suna ɗaya daga cikin manyan hanyoyin da ake bi domin a sace wa mutum Facebook. Duk link ɗin da aka turo maka, idan ka shiga ka ga an ce ka sa username da password, to kar ka sa. Yanzu bari mu shiga Facebook domin ku ga yadda ake yi dalla-dalla. Idan Facebook ɗin ya buɗe, sai ka taɓa wannan layukan guda uku. Daga nan kuma sai ka je settings. A cikin settings ɗin sai ka ɗanyo ƙasa kaɗan a ɓangaren security, za ka ga security and login, sai ka danna akan shi. Idan ya buɗe sai ka ɗanyo ƙasa kaɗan ka zo na inda aka rubuta use two-factor authentication. Idan ya buɗe za ka ga abubuwa guda biyu, da authentication app da kuma text message. To sai mu shiga use text message. Za su tambaye ka number wayanka, idan babu number ka a wajen sai ka shiga nan add phone number, idan kuma akwai sai ka danna continue. Za a turo maka sakon nambobi 6 na confirmation code, sai ka sa a cikin wannan gidan. Idan kuma baka ga sakon ba, sai ka danna resend code, za a sake turo ma. Ga sakon nan ya shigo. To idan ka sa nambobin sai ka danna continue. To za su ce maka two-factor authentication is on, za ka ga namban ka a ƙasa. Daga nan kuma za su ce ma za su dinga turo maka verification code a wannan namban a duk lokacin da wani ya yi ƙoƙarin shiga Facebook ɗinka, ko da kai da kanka ne ta wani browser wanda ba su gane ta ba. Wannan ba abu ne mai muhimmanci ba, kawai ka danna musu not now. To yanzu mun kunna two-factor authentication, za ku ga ya kawo on, gashi nan. Idan kuma za ka ƙara shiga cikin shi ne, to dole sai ka yi amfani da password ɗinka na Facebook. To idan ya buɗe zai nuna maka two-factor authentication is on. Idan ma kana so za ka iya ƙarawa da recovery codes. Shi kuma wannan wasu lambobi 8 ne guda 10 za su baka, waɗanda za ka yi amfani da su a duk lokacin da za ka buɗe Facebook ɗinka a wata wayar, ko kuma layin ka ya ɓata ba za ka iya ganin verification code ba. To sai ka danna get codes. Ga sunan lambobi ne guda 10, amma fa ku sani waɗannan lambobin kowace daga ciki sau ɗaya za ka iya yin amfani da ita. Duk wadda ka saka sau ɗaya a nan to ta gama aiki, sai dai ka yi amfani da ta biyu. Haka idan ka sa ta biyu, to ita ma ta gama aiki, sai dai ka yi amfani da ta uku. Za ka iya yin screenshot domin ajiya. Idan kuma ka yi amfani da duka guda 10, to sai ka danna get new codes, za su ƙara baka wasu 10. Su ma in sun ƙare sai ka ƙara dannawa a baka wasu. In dai har ka kunna ma Facebook ɗinka wannan two authentication ɗin, to ko da za ka ba mutum number da password ɗinka ko username da password, to bai isa ya shiga account ɗinka ba. Sannan idan ka ji daɗin wannan bidiyon, to kar ka manta ka danna mana like, sannan ka daure kai sharing, kuma ka danna subscribe. Sai ni Sani nake cewa mu haɗu a bidiyo na gaba. A huta lafiya.